fa kyale komai sai ya wuce, sai kayi takwas talaka sai ya sha jarmiya. Yusuf Boy. Kai ku ba ni sautin raba gardama. Aikin gama ya gama. Sati daya an. Jarmiya. To na bi jarmiya da gudu, bari ku ƙara so. Ku zo duk sai na fasa ku. Jarmiya a gidan uwarwa muka sha jarmiya. Shekara 8 kenan. Kuna cewa za mu sha jarmiya shekara 8 uwar mai dina na mana in banda kidnapping ma da ya karu. Bari dan Musa mai Allah ya hau muna sare insha Allah zai mana abin. Yaran mu karatu za su kyauta. Amma kun zo kuna cewa jarmiya mai tunda Buhari ya hau ban sai miyar kuka kullum. Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Yusuf Boy TV. Mun gode.